wallahi ya aiki sai dila Allah kuma shi mu dila albarka duk wanda ya ce dila bai yi aiki wallahi ƙarya hikima na hukin Allah na gaskiya mun saka mana alheri nan marina wala alhamdulillah kana nuhin babu wani ciyaman da ya taba tahowa nan marina ba ki shigo cikin gare ga shi zamne yake ai gyara babu shi nan marina gaskiya ba kwarai babu wannan ciyaman babu shi sai dila wallahi ni Suleiman marina wallahi ban ja a faɗi wallahi Suleiman marina wallahi na rinci da Allah ba dai ka tabbata ba sosai ka san da mu yi ciyamomi 29 shi an to babu shi 19 shi an na 20 ban gane shi ba sai dila cikin 19 nan babu wanda ya zo ban gane shi ba to wa'annan ciyamomin ha wallahi ni dai in gane ga ido na tun lokacin wanga shagari wallahi ban ga wannan ciyamun ba wanda ya tuyo sanna ya shigo garin marani ya ce ai marani gyara su sha ruwa wallahi sai dila na rantsi da kuncin Allah kuma a kamin Qur'ani wallahi ina rantsi Allahu akbar wallahi a kamin Qur'ani ina rantsi to ko yanzu kuma sai dila kuma ko sai dila kwarai ko tsakanin da Allah to madalla muna nan baya kuma Allah saka ma alheri amin amin sauran